Mai sauraro kana tare da Murtala Muhammad Ruwan Mesa. Don neman ƙarin bayani 09074838368. Ni Murtala zan yi gaisuwa ta sannan in miƙa jinjina ga Kabiru Muhammad birnin magaji mai gidana. Ga Murtala zai yi gaisuwa ta sannan zai miƙa jinjina ga Kabiru Muhammad birnin magaji mai gidana. Ga Murtala zai yi gaisuwa ta sannan zai miƙa jinjina ga Kabiru Muhammad birnin magaji mai gidana. Bismillah Rabbana Allahu gwanin sarkin mu ahadu. Taimaka mani Allah kan waka har in hau akan tudu. Albarkar annabin mu manzon tsira Mahmudu Ahmadu. Auliya'ullah sahabbai ka sanya masu yawaita zuhudu. Taimaka mani wakar ta zamo mai sauki a gurina. Ga Murtala zai yi gaisuwa ta sannan zai miƙa jinjina ga Kabiru Muhammad birnin magaji mai gidana. Kabiru ka goda Rabbana domin baiwa shi yayi maka. Fannin waka a Zamfara dole dukan girma aban maka. Sannan kuma malami kake al'umma kowa ya san haka. Baka gyashin waninka domin ka san Allah ka ɗaukaka. In har ya so ilahi na san shi ne zai saka suna. Ga Murtala zai yi gaisuwa ta sannan zai miƙa jinjina ga Kabiru Muhammad birnin magaji mai gidana. Wanda ya suna a duniya maki ne zai kwambakin ciki. Gaskiyar da kake faɗa mana tabbas mu mun san hakan take. To amma gaskiya guda ce kowa ya zai farin ciki. Ka samu du'a'in iyaye gun Allah babu shamaki. Wanda baya so ka bar sawawa rai ne zai dunga kuna. Ga Murtala zai yi gaisuwa ta sannan zai miƙa jinjina ga Kabiru Muhammad birnin magaji mai gidana. Duk wanda ya dogaro da Allah maki bai bashi ci maka. Makiyanka Kabiru ni na sani har abada ba su cin maka. Don jure gwagwarmaya ta mata sai turmi bangaren daka. Shi yasa Murtala a yau waka ni zan zo na yi maka. Mai nema karkada mu daure ko mai zafi na rana. Ga Murtala zai yi gaisuwa ta sannan zai miƙa jinjina ga Kabiru Muhammad birnin magaji mai gidana. Sha'anin waka Kabiru kai suna ko ta ina a duniya. Sannu da yin ɗawainiya sam kullum kai ba ka gajiya. Wanda ya rike Allah a harka ta na san baya magiya. Ka rungume dokacin masoya tausan su kasa a zuciya. Domin kuwa shuka ni na san ba ai sai a gona. Ga Murtala zai yi gaisuwa ta sannan zai miƙa jinjina ga Kabiru Muhammad birnin magaji mai gidana. Hakika babu ja'ija ai zakara shi ke gwajin dabi. Wanda ya rike Allah mu mun san baya gudun amai kabi. Mai imani a zuciya tabbas Allah zai yi mai rufi. Wanda ke cuta cikin mutane nasara ta ai ta kanki. A gare ka na zo Kabiru domin kai ne ka zaman manuna. Ga Murtala zai yi gaisuwa ta sannan zai miƙa jinjina ga Kabiru Muhammad birnin magaji mai gidana. Mai nema sadda ya samu dama na san zai yi anniya. Su kan surwa ka gansu sosai ni na san sai amaliya. Mai haƙurin cin ɗatun rama wata rana shi za ya sha miya. Lalaci shi ka sa matasan musu koma 'yan jagaliya. Ban faɗawa a rame ina son cin ribar idona. Ga Murtala zai yi gaisuwa ta sannan zai miƙa jinjina ga Kabiru Muhammad birnin magaji mai gidana.
da kai waka su rarraba. Gari wa gari idan ka je za ka ji kowa na ta marhaba. Kamun kifi a kogi tabbas sai ka jora lalaba. In kai haƙuri a duniya na san sai ka jora jarraba. Allah roƙo nake yi kasa in gyara tunanina. Ga Murtala zai yi gaisuwa ta yi sannan zai mika jinjina ga Kabiru Muhammad birnin magaji mai gidana. Ga sarkin waka na Zamfara ba wani mai shakka akan haka. Na zo a gidanka zan yi bitar wata waka har da baituka. Sarki mai daraja ka sama hannu in samu ɗaukaka. Don Allah saraki ba ni sarkin yaƙi a